Amu nura musu alamomin mu daga cikin sararin sama through taurari da ababen alitun da ke sararin sama da kasa ajiya yafi mutane yawa haka nan ne to Allah bai zamu nuna muku ayoyin mu science mu ayoyin mu Allah daga cikin sararin sama cikin taurari da gangan jikin ku me Allah ke nufi da gangan jikin ku hatta ya tabbayyana mu annahul haq har sai sun gan gaskiya sai sun san gaskiya wani gaskiya Allah ke nufi wani alamu Allah ke nufi za ku ji shi daga cikin gangan jikin ku wani alamu wani sign Allah ke nufi shi za ka zo ka samu malaria ne ko fever ne ko menene Qur'ani ya ce muna inna masalid dunya kama masalil akhirah ita dunya ko lori kiyama ko lori ko aiwe kwatanci ne haka ne ita dunya ko lori kwatancin shi layira me ke gurin akwai wani akwai lori ko akwai lori ai ka wai masalin duniya ka wai lahira shi sa ya me Allah ke nufi da wannan aya kwatancin abinda ke sararin sama kwatancin shi na kan duniya mun ga haka ne kwatancin shi isa duk abinda yake cikin sarari aja dukkan shi Allah ya tattare na cikin ki duk wani abin da ke cikin ilimin da ke cikin sararin sama Allah ya tattara shi a cikin ki isa Allah ya ce zamu nuna muku wato alamomin mu a sararin sama da cikin wato gangan jikin ku cikin gangan jikin ku fi anfusikum ayatun afla tubsirun inji Allah wai cikin gangan jikin ku akwai signs of God akwai ayoyi ne Allah shin ba ku lura ne shin ba ku gani me Allah ke nufi sai sai ajiya in kin tambaye ni batun taularu taularu yana tasiri kan mutum burji yana tasiri kan mutum babu single thing da taurawo bai tasiri akan shi madamin me shi yana tafiya karkashin rana sai dai ka bace ba karkashin rana rana the races of abinganga sun is seven colors kwana bakwai ajiya in baka tafiya karkashin rana ta taurawo bai aiki kanki amma daman kina tafiya karkashin rana wallahi taularu yayi aiki kanki haskin rana yau barin ga miki ajiya science approve in ba rana 24 hours me zai faru balayi kenan ba wasa ba aje me zai faru to an bar mu ku Allah dai ta me zai faru a ba zaman lafiya yi Yeah? Ba zaman lafiya. In ba rana 24 hours, altitude komai ya destroy. In ba rana 24 hours, ba yi rana ba, komai ya destroy. Ai ta ruwa akwai kwana na komai ya destroy. Shi yasa rayuwa akan duniyar mu ga yana depend kan hasken da Allah ya wa rana. Allah ya sa mutum rayuwanka yana depend kan hasken da Allah ya wa rana. Na'am. Isa wannan asken da Allah ya wa rana. Na'am. Shi muka samu seven races. Ya rabu ya zama guda bakwai, aka samu kwana bakwai ciki. Aka samu wannan taurare guda bakwai, aka samu hali guda bakwai, rayuwa guda bakwai, kabilu guda bakwai, itaciwa guda bakwai, dabbobi guda bakwai. Inda Allah ya rayuwan shi kenan. Inda Allah ya halitan shi kenan. Shi yasa bawan Allah da kake saurara na bawai Allah, in baka yarda da tauraro ba. It means baka yarda ma akwai rana ba. In baka yarda da tauraro ba baka yarda akwai Allah ba amma inda kin yarda akwai Allah jalla wa ala na wallahi wallahi Allah ya sanar da bayin shi ilimi wanda yake wa allamaka ma lam takun ta'lam abin da ma baka taba abin baka sanar ba Allah ya sanar da kai ya sanar da kai abin baka taba tunanin ma ka sanar shi Allah ya sanar da kai sai sa tauraro ajiya yana tasiri kan mutum wanda yake in muka sa hankali in muka sa hankali mun gan kama ina influence cikin daily activities mu yanzu haka misali vote na zai yin danga akwai maluman taurarai scholars sun taurarai sun san wani zai win ba wani aljanni bane ilimi ne in ka so ka sani ka sani kamar ina kawo misali na ce wai Khidir ya san kaza ilimi ne kare an san wanda zai win yanzu haka mun shiga watan ga
watan ga da ranan Lahadi muka shiga watan ga abin da faru cikin watan ga duka wayanda suka san wannan fili sun sani sun sani su sa abin da zai faru zamanin da shiga ji kakannin mu ana yin shiga wannan cewa watan ga an fara shi da ranan Laraba kaza ya faru kaza shiga kamar an yi roƙon Allah masallatai yana roƙon Allah ana kaza kuma abin da aka ce ya faru na shekin kan wayan su yana faruwa wani garukan da bai ba haka ne me yasa an lura aka sani aka gan kamar yana faruwa Allah madaukakin sarki jalla wa ala bai mutun ya sake mutun saka gaba bature ma da yayi machine shi she kawo takadda yanda za operate machine da abinda in kai machine ya bata da yanda za kai machine ya last she yasa cikin box sanne yake sayarwa balantana Allah master of all she we yayi ka she barka sagaga Qur'ani encyclopedia ne wanda yake yana govern past present and future encyclopedia ne Qur'ani kuma Qur'ani ya fi auki a wurin tashri'iyya batun wurin ibadat da sauransu sannan sometimes ba daily activities batun wurin rayuwar mu kuma an baki map ai before Qur'ani zo mutane an zuwa yi haka ne Qur'ani da zuwa yake wannan tafiyar cin lokaci na yi tambaya Qur'ani ya ce wai wa kunna lil malaikat inni ja'il fil ardi khalifa qalu ataj'al man yufsidu fiha wa yasfuku dima Qur'ani su suke tambayan Allah wa malaiku ke tambayan Allah Allah zaka yi mutum zaka yi bani adam zaka yi halitta zaka kawo wannan ne zo yana barna kan durun kasa mai nazo da jini isa ake zan tambaya sa before alce mutum ya ga malaiku suka san kamar san wannan masu san shi ba su san ma menene mutum ba ban san ilmin gaib ya ga batun zudda jini ilmin gaib isa an taba halittu ne suka zudda jini kan durun kasa ko sai mu kamu sun ce waito wai su kudima zaka kawo mutum da zai zo yana barna shi mun none zai zo yana zudda jini sai haka suka sani isa zudda jinin ga barnan ga isa ajiya ina tambaye wai mutum ya kawo barna mutum ya kawo mugu isa before shi ya kai malaka suka sa ko abin da ake kiran shi mugu ya haka suka san akwai abin da ake kiran shi barna ya suka kai suka aka sa abin da ake kiran shi kashin mutum zudda jini haka ne before ayi annabi adam akwai duniya ko wata duniya daban ne da qur'ani ke tawaye ja'ilun fil ardi wani ardi Allah ke nufi wanga ne ko shi yasa ilimi in baka sani ba wai in ka ce baka sani ba wallahi kasira man sakata naja wai wanda ya ji shiru ya sira amma kar ka zo kana mujadala kana jahiyya babu kaza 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 haramu ne kaza shirka no baka san ilimi ne babu tun wani no ilimi ne farin ilimi ne kamar yanda zaka je fasali ka je ka zauna a karantar da kai ilimi a karantar da kai abadada a karantar da kai tafsiri a karantar da kai tajwidi haka wanga ilimi kuma yake haka wanga ilimi yake shi yasa tauraru in mutum ka san taularun ka wani irin benefit zaka samu cikin ajiya system da Allah ya yi mu mechanism nga yana da kabiya nan baki wani scientific taularu yanzu kin je doctor ya ce miki ki group B ne jininki group B ne taularu kenan kake ci kaza kake a wannan kin ya dawo yani dai ni A plus ne isa ni ban cin kazawo wannan dai ka yadda mu waye fadi maka doctor da ilimin mai nasara wannan ka ce ka yadda da shi da wani ya zauna ya dauki alqur'ani ya ce maka bawan Allah systemin ka irin systemin kaza ne spiritually mentally astrally physically irin taularu irin system kaza kake rike da shi yasa in kai kaza ya attract maka bad luck in kai kaza ya attract maka good luck kamar yana doctor zai ce maka in ka ci abinci kaza ya attract ciwo kaza in ka ci abinci kaza ya attract maka ciwo kaza in ka kiya abinci kaza ya baka health kaza shi kake to kun naji doctor ya yi ce maka system ka ba kana ni da alcohol
system ɗin kanan ka short alcohol irin bloodline kake ce blood group kanan ka yes ka short wani abin da ke ka short alcohol shi ga ganka dan wana bawon Allah malami musulmi yaje yana neman alcohol ya buga Allahu akbar amma in yazo wuri ni Muhammad Tahir ko yaje wurin dan wana shi mai shedo ke alqur'ani ya mai bayani Allahu akbar Allahu akbar shi faffasa ayoyin alqur'ani she fute mishi da blood group shi taularo shi kenan yace wali kaka yi kaza kaka ci kaza kaka ga shirka shi she ta shirka kenan haka ne ya za mu saura wai menene la taqul ma laysa laka bihi ilm wala taqul ma laysa laka bihi ilm karka fadi abinda baka da sani shi baka da ilmi ba fieldin ka bane isa kakkai maganar shi yau ajiya zamanin da zamanin da mace ta yi ta jiki ta kai wata tara she ta haifa sannan san yaro na za ta haifa amma yanzu amma yanzu yaro na ciki ma an san mace ne biyu ne uku ne isa wannan fa menene ilimin mulgaibu ke ya kai aka har yanzu an san yanda yaro ke kwanci ana gwada komai an san duka she ga dan uwana musulmi Allahu akbar yaji dan Allah kenan Allah ne amma why count urine haka nan mutum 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 ma arne ne kafiri ne na'am Darwin shi ka da theory of revolution evolution evolution Darwin ne kawo ba musulmi bane na'am cikin muka doki muka samu da abin ga biology yo aka samu wato don likitanci Darwin ma musulmi bane Isaac Newton shi ka da theory Allah akbar ba musulmi bane theory shi muka samu electricity theory shi muka samu amma muna cewa amma zaman da an ce Allahu nuru samawati wal ardi kama zan nuri hi ka anna kawkabun dun yukar min shadda nazar ke da wala garbiyatan yukar min shadda ba sai manan shi ba amma da theory Isaac Newton yace oh ashe abin Allah ke nufi kina shi batun light ne shi ka kawo Qur'ani da science ashe batun light ne oh kenan ba generate light from negative from bottom left from right to left light na ana generate light from left to right oh la sharqi wala garbiyatan abin nake nufi kenan wai kawo Allahu akbar har ne Isaac Newton ya kawo shi ya fara fito da theory yau ka zo ka sai kana fasara kana kamar yana cikin Qur'ani haka nan shi yasa al-ilmu yantafa'u bihi ilimi da zaka amfanar da mutane a ci amfaninka ya fi kowane ilimi Sheikh Allah ya saka maka da alkhairi jama'a Allah ya kiyaye muna ku mun gode kwarai mun ba Sheikh dama ya karbi mutane su ma su shigo su dan mai tambaya shi yasa majiyanmu za ku shigo da tambayoyinku amma da haka za mu je gurin Mr. Paul mu dan shakata idan muka dawo insha Allah mun je mu dan shakata wurin Mr. Paul idan muka dawo sai mu ci gaba mu ba ku dama kuma ku shigo da tambayoyinku